area. Yawa. Aha. Mu je zuwa. Jama'a maza da mata, sarki ya gaishe ku. Malam na wani sarki. to ya ake zuwa ciki. haka. Wallahi neman abinci za mu. Zuwa ina. A ayo kai ma dam din can man. Wai da ɗan da Ruba wani nai ake da zan labari. shiga. Yo ai yau nake gaya ma ba zan iya zama ba an ce an yi ambaliyar kifaye. To ai ba iya ambaliyar kifi kadai aka yi ba, an yi ma hada bakin kifaye. Kamar ya ban gane me kake nufi ba. Akwai 'yan ruwa. Mutanen irin wannan to kai baka san ko ni waye a da garin nan ba. Matsayina zaka duba sarkin ruwa ne ni. To wani ƴan ruwa ni ina Aka bi ta ɓarawa ai ba a kin mabi Kai sawu. haba ƴan Kai ruwa. sarki ne. Ni suna nan gida na tara in kana so. Kana ma. Mu za mu karasa kai dai Allah ya bada sa'a. Yawwa. Allah ya tsare. Yawwa. Allah ya bada sa'a. Sarki ya gaishe ku. Haka take mabiya. Gaya musu. Ina kuke. Arewa ina kuke. Rawa a gaban gada. Kakalangu da 'yan mata an hada. Ni gani nake kamar ya ƙara nisa. Wannan ruwa Allah ya mana tsari da shi. A'a, wannan kogi ya cika. To sarki ruwa ina zuwa haka. Malam Lawali. Ya jama'a. Mu za mu tafi mun zo neman abinci ne. Ai ko wannan kogi an yi bakin yan ruwa. Bakin Kwarai kuwa. yo baka san ko ni waye ba? Na sani. Sarkin ruwa baka ce ma. To ai gani ne baki ne. Yo wani baki. To Allah ya bada Mu sa'a. ai ƴan ruwan kaɗowa zan gida su da kifayen Ko guguda. kuma sai a zubo a buhu a tona kwando. Haba mu ai mun yi gaba. To Allah ya tsare. Amin. Mu dai mun yi gaba. To. Allah ya kawo mu. To bari mu duba ruwan nan mu ga akwai kifayen ma a ciki ko babu. A lalle akwai kifaye wajen nan. A bari mu sauri mu hanzarta kan wasu da riga mu. Wannan aiki to bari mu gani. Allah dai ya taimaka. Yawwa an na kusa kamowa. Kai. Kai ina lillahi. Kai, haka ya ruwa. Kai, yau na gama da kaina. Ina lillahi, subhanallah, ɗan ruwa.